aka sa zuwa sai ka shiga edit. Yauwa to ga sunan ilimi ne to sai ka yi remove ɗinsa. To misali bari in je na haɗa wa mai wannan ɗin, amma bari in ƙara duba sunan site ɗin nasa. Yauwa kun ga Hamisu Mai Gyada, alhamdulillah. To bari in taho, sai ka taho nan sai ka rubuta www.cooltext.com misali. Kun ga gasu na ya bada sket wannan kala-kala. To misali sai na ɗau wannan legal ɗin. In ya buɗe gashi nan to sai na goge legal ɗin nan. Yauwa sai in sa Hamisu Mai Gyada. Yauwa kun ga nasa sai in yi create logo. Kun ga Hamisu Mai Gyada ya fito a sama. Sai create logo kamar yadda na faɗa muku. Yauwa ga Hamisu Mai Gyada na kawai sai na yi downloading. Yauwa to sai in dawo cikin Teams ɗina, sai in koma kamar yadda na faɗa muku layout za ku shiga. In ka shiga layout sai ku shiga nan edit na wannan wajen. Yauwa sai ka yi remove na ilimi ne ɗin nan, sai ka shiga choose file. Yauwa kun ga Hamisu Mai Gyada shikenan sai ka danna save. To sai ka dawo, sai mu dawo view blogger. Shikenan yayi successful. Kun ga posting ɗinsa ya zo cikin tsari. Wannan shine a takaice yanda ake ɗora